Sai mun rusa shingan duje, haka kai kowan gidan malam Kwankwaso. Kuma ta sana mai daraja Kwankwaso. Sako na Nura Husaini jihar Kano. Nura Husaini to ga sakon kanan. Baki da ya ce muna bayan Kwankwaso. Shi kira da ya faɗa mani in zayyana. Shi ce na ce muna bayan Kwankwaso. Na ce muku da gandu da gida-gida. Daga nan mu zo muka amma gida-gida. Ga Kwankwaso yana muka mai gida. Ba sa ganin ka, ba sa ganin ka. Aljani, ga aljani. Aljani, aljani. Aljani ka ya mutu Najeriya. Ba na ce ku amsa mana mana. Ba ku sauya amshi ni ma ni ji. Kai ku ce mana bayan Kwankwaso. Sai mun ci farkon makiyan Kwankwaso. Kowane sauran zaki na iya taɓo. Fadan bayan sauran ya taɓo ko kuskure. Hukuma saka makame ku tsaya kuji. Fadan karkushe da ba ku yi haka ba. Kowane ta samu ba zan kyale shi ba. Fadan babu sauran bai san babanmu ba. A Najeriya daga waye bai san shi ba. Kai uban ku ne Alhaji Kwankwaso. Shi da kusan su gandu da gawuna. Baban Murtala silan garan can kwana. Ya san waka ne ke yin magana. Ya san waka ne na jihar Katsina. Kai ku kara shaida musu ban ji ba. Kwankwaso, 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 ku zo mu gaida Kwankwaso. Mu gaida Abba ɗan gatan Kwankwaso. Mu wasa Abba ɗan gatan Kwankwaso. Alam barka Abba ɗan gatan Kwankwaso. Sannan ka Abba kai Kwankwaso. Dole ne mu gaishe da na Kwankwaso. Abba gida gida magadi gun Kwankwaso. Abba gida gida. Abba gida gida. Kai Abba ne kalima gun Kwankwaso. Kuma Abba ne amana gun Kwankwaso. Mai celebration, mai celebration. Kai kusa mashi bandi kuma. Sai yaji Alhaji Kwankwaso. Malam Kwankwaso. Rabu Kwankwaso. Birgita su tada su baje zuwa. Kirkita su babanmu je zuwa. Kowane ya ce da mutu fa da shi muke. Kowane ya ba ta kama mu rabu yake. Wanda ce ya kyale mu uban uwarsa. Kowane ya jawo shi to bantan uwarsa. Kowa ya bar mu wanda ke gefen uwar. Kuhun ubanka mai zagin Kwankwasiya. Kuma duk mutum ne shi mai daraja. Kamar Kwankwaso Najeriya ya wuyata. Kuma ga gaske nan ta nuna halinta. Saura ka sauka kora mana masu sata. Aljani kanawa ga aljani. Ku zo mu koyi gandu ta gida-gida. Ku taho mu rosa gandu ta gida-gida. Ku taho mu waka gandu da su hau gada. Aljani ta kai aljani. Kai ku ce muna bayan Kwankwaso.
burki bakin zuba. Muna bayan Kwankwaso. Shehu Alshaka Hajji Kwankwaso. Gidan gwamnati bai zamo gidan gado na kuwa. Wasiya na abba babansa abba guje bani. Muna bayan Kwankwaso. Kai muke zo tafiyar kace muke babu kuna kuni. Na gandu ta fito ne. Lafiya zaki na shaida kana yi masu kwalbini. Muna bayan Kwankwaso. Ko suna so ko ba su so dole kai ne dai kuma. Muna bayan Kwankwaso. Murtala garo sai waje. Gidan gwamnati bai zamo gidan gado na Ga kuwa. biricin dutse cire ka sai an ci bakar wuya. Muna bayan Kwankwaso. Lafiya zaki shugaban nawa sai mai gaskiya. Na gandu ta fito ne. Wasiya mu ne gidan amana tafiya daya. Muna bayan Kwankwaso. Babu ba ja baya gaskiya ita muka sa gaba. Muna bayan Kwankwaso. Shehu Alshaka Hajji Kwankwaso. Gidan gwamnati bai zamo gidan gado na kuwa. Kuma hanzi mai leka gidan kowa kuma jarumi. Muna bayan Kwankwaso. Lafiya baban abba maganin mai gardan dumi. Na gandu ta fito ne. In ka ce mu muke baba mu akan ka ba mu zulumi. Muna bayan Kwankwaso. Da ke baban sarakuna ka ne dai gaba. Muna bayan Kwankwaso. Hasa da gandu da fice mana. Gidan gwamnati bai zamo gidan gado na kuwa. Dole ne su fice tun da dai gidan bai zama nasu ba. Muna bayan Kwankwaso. Gidan jama'a ne ba wai gidan gado naku ba. Na gandu ta fito ne. Wasiya. Muna bayan Kwankwaso. Wasiya zakin mahasada kadara yan uba. Muna bayan Kwankwaso. Murtala garo sai waje. Gidan gwamnati bai zamo gidan gado na kuwa. Masu zagin waina da mai cika na ku guda biyar. Muna bayan Kwankwaso. Idan kuma kun kara tsokana za ku ji ta biyar. Na gandu ta fito Mai ne. yi maiti mai zafi zafi mai sa ku kutai da ƙyar. Muna bayan Kwankwaso. Wasiya shi ne umar sigin duje mu je gaba. Muna bayan Kwankwaso. Shari na Alhaji Kwankwaso. Gidan gwamnati bai zamo gidan gado na kuwa. Wanda duk ya taba abuwa za ya gane kure ne da kyau. Muna bayan Kwankwaso. Samu bai shigar lange-lange har ma mai mai da kau. Na gandu ta fito Ku ne. faɗa wa waɗancan munafukan za mu taɓo barau. Muna bayan Kwankwaso. Mun fahimci da cewar abun ku ba ku a kallon gaba. Muna bayan Kwankwaso. Wasiya na Gidan gwamnati bai je. zamo gidan gado na kuwa. Wasiya na da gawaye bai san shi ba. Muna bayan Kwankwaso. Ashe cewa kanawa na ganin za a suka yi marhaba. Na gandu ta fito Ashe ne. kwada yake mutulli ne mutunci bai san shi ba. Muna bayan Kwankwaso. Wanda duk ya ƙi zancen uban shi kullum baya gaba. Muna bayan Kwankwaso. Uban gandujan Kano. Gidan gwamnati bai zamo gidan gado na kuwa. Abinda Kwankwasa ya yi ko ƙasar mu ba ta yi kamar shi ba. Muna bayan Kwankwaso. Ashe kirawo wasu ɗalibai ya kai su waje ci gaba. Na gandu ta fito ne. Dubi ikon Allah cikinsu ko ɗaya bai san shi ba. Muna bayan Kwankwaso. Ko ƙasar mu ta Najeriya ba ta yi irin nashi ba. Muna bayan Kwankwaso. Hasa na gandu da fice mana. Gidan gwamnati bai zamo gidan gado na kuwa. Kwankwaso a Najeriya amana ɗaya mun rike. Muna bayan Kwankwaso. Mun shige jirgin nasara o'o ba su da fiffike. Na gandu ta fito Kai ne. amana sai dan amana zancen haka ne yake. Muna bayan Kwankwaso. Gaskiya ce kudirinmu ba za mu sauya halinmu ba. Muna bayan Kwankwaso. Hasa na gandu da fice mana. Gidan gwamnati bai zamo gidan gado na Na kuwa. ji wai wasu na magana ta cewar ni na bata. Muna bayan Kwankwaso. Wai suna cewar na bar ABC na hau kwata. Na gandu ta fito ne. Wanda duk ya bi layin na ganni shi ne a gidan bata. Muna bayan Kwankwaso. Wanda duk ke son ya ga nasara to ya bi Kwankwaso. Muna bayan Kwankwaso. Murtala na ganni duk fito waje. Gidan gwamnati bai zamo gidan gado Ina ce na ku ba kuwa. mu gaishe da na Kwankwaso. Muna bayan Wani Kwankwaso. ya ce o sai dai faɗi. Muna bayan Wanda gwale ya ce Kwankwaso. muna bayan Kwankwaso. Muna bayan Kwankwaso. Allah ya ce mana in zuriya da. Muna bayan Shi ma ya ce Kwankwaso. muna bayan Kwankwaso. Muna bayan Ya Kwankwaso. hayyata na gidan Kwankwaso. Muna bayan Sai lita Kwankwaso. wani ya ce Kwankwaso. Muna bayan Sai dan ladi Kwankwaso. kumandan mu na Kwankwaso. Muna bayan Magadi Kwankwaso. kakara zaki Kwankwaso. Muna bayan Dan Kwankwaso.
kwankwaso. Sai Mustapha yana bayan kwankwaso. Dattabawa kurawa sai kwankwaso. Haji Shehu Yangalle shi ma kwankwaso. Zainab Baba tana bayan kwankwaso. Injiniya Marsa'udu na shi Ahmad Garba Bichi shi ma kwankwaso. Mana sai kwankwaso sai dautanu ko in ce dan buram kuma ga wani rabin garwa dizina inda yara da musulman bici maliki kuliya shi ma kwankwaso kuma ga hajji rufa'i mana jamunan wani rabin musa ado namu ne sai bullahi mai hoton kwankwaso sai bullahi yana a gidan kwankwaso da ban manta ba musan mu na yan kaba yan da maka mu sai kwankwaso madagwal bai yin barkwanci namu ne shagirgiro shi ma sai kwankwaso wasu kafo kotu ban manta ba wasu kafo kotu sai kwankwaso kuma ga nasirin nan a gidan kwankwaso Abubakar na sanin mu da kwankwaso na kandun wata kwankwaso ga ne na zuluma a gidan kwankwaso na wurin kana ina ni ban gan shi ba yaushe ce yana bayan kwankwaso malam abutu malam wata kwankwaso ummi kaso ta ce mani sai kwankwaso ummi kaso tana bayan kwankwaso kuma an fasa Mustapha ma namu ne haka alamuwa ga shi ma namu ne shi ma namu ne da mazimi sassana daga a gidanmu yes Adamu ya sango shi ma namu ne da sani dandadu a gidan kwankwaso ga Yakubu Muhammad a gidanmu aljanna madagwal ya yi kwankwaso Adamu na katsina abdun namu ne kuma hada da namu bai boye su kwankwaso kuma na ga yanzu tambilla da kwankwaso cikin tafiyar kwankwaso zaɗin kusa gidan malam kwankwaso kuma na ji wasan danja namu ne a nan gira gangare shi ma na